sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi ko abin da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da shi ba tare da taharifi ba ka harrafa kalma ba tare da ta'tilinta ba tare da takyifi ba tare da tamthili ba laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir kenan kaga sai ka tabbatar ma Allah sifa tunda shi ya tabbatar ma kansa mi sifa ta huska sai ka tabbatar ma Allah wannan sifa ta huska fuskar Allah ta Allah ce fuskar Allah ta dace da Allah fuskar halittu ta halittu ce ta dace da halittu fuskar Allah ba ta kama da fuskar halittarsa ko kusa ina fata mun gane yadda 'yan asha'ira da mu'tazila da maturidiyya masu ƙoƙarin tawilin sifofi asha'ira sun tabbatar da sifofi guda 7 suka kore sauran suka yi tawili cikin sauran suka ce as-sam'u wal basaru wal kalamu wal hayatu wal qudratu wal ilmu wal irada sifa nawa kenan 7 haka zaka ga mai qawaidi na ta tallasu sau da qawaidi abinda yake koyar da mutane kenan aqida ta asha'ira aqida ce dalla mudilla haka mai hallul masail dan ainihin wanda ya rubuta kitabul akhdari Abdurrahman mutumin Algeria ne ahlus sunna ne yana da abiyat da maganganu masu raddi akan yan bid'a balantana sufaye ba amma wanda ya ɗauki littafin yin masa sharhi ɗan mali ne shi kuma mai bin aqida ash'ariyya ce sai sanya mashi sunan hallul masail fi sharhi mukhtasar al-akhdari bid dalail sai bi shi da sharhin aqida ta ash'ariyya shi ma tabbatar da sufufin nan guda 7 me yasa kuka tabbatar da su ko ash'ira saboda wannan sufufin hankali ya yarda da su oh hankali ne ma'auninku sauran me yasa ba ku tabbatar da su ba hankali baya karɓa su aha ashe ba dalili bane bai ke sa a karɓa abu ko a kore shi a wurin su hankali shine ma'auni suka ce dole Allah yana da ilimi yana ji yana gani yana da kudura yana da irada yana magana me yasa saboda hankali ya tabbatar da su ina fata mun gane dole ne kasance Allah na da ilimi dole ne kasance yana da mi kudura me yasa saboda ilimin Allah ya sha bamban da ilimin halittunsa me yasa kuka ce yana ji saboda jin shi ya sha bamban da jin halittunsa ganin sa ya sha bamban da ganin halittunsa a shi yasa kuka ce haka to me yasa buku yarda da cewa ya daidaita akan al'arshin shi ba ko tai akan cewa daidaita shi ta sha bamban da daidaita halittunsa shikenan fa ya kare yana da fuska yana da fuska fuskar shi ta sha bamban da fuskar halittarsa shikenan in kun yarda yana ji magana a cikin sifa Allah ɗaya kamar magana akan dukkanin sifofi ne ka yarda yana ji yana ji me yasa ka ce yana ji tare da cewa halittunsa ma suna ji Allah ya ce halittunsa suna ji ko bai ce haka nan ba hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه مكسن ياشينا جي كما ينامي إن الله كان سميعا بصيرا الله يناجي suka ce a jin Allah da ganinsa ya sha bamban da na halittun sai mu ce huskar Allah ma ta sha bamban da ta halittunsa yadda ka tabbatar a can nan ma tabbatar ana sannan ka kore ka maceceniya shikenan ka huta amma dan me zaka yin tawili can ka tabbatar a can kaga sharme ne